من ذا يفرج كربا بات يضنى cikin darasin mu na yau a aikace jiya mun ce yau za mu cika yansu rashin kayan aune aune jiya mun yi dibi mita yau za mu doki a nemo mita sannan na kwannan kwanta tamo mita wanda jiya muka ce yanzu baya hannuna kuma mun riga mun yi bayani a kansa za mu wuce sai lokacin da na kawo na gaba kuma digital kalifa sai kuma electronic scale sai non contact voltage meter sai battery and polarity tester wayannan zamu kalle su duka a dauka daya na farko anemometer ni kiyasur riya ko kuma miliya ma'aunin iska abinda ake auna iska ne shi za ku ji wata ran an ce yau iska ko kuma guguwa a Maiduguri ko a Kano ko a ce a America ko a ina yana gudun awa kaza a kilomita kaza a cikin awa daya kilomita 20 kilomita 30 kilomita 50 kilomita kaza a awa daya gudun iska da shi ake aunawa dama muka ce in aka ce ma injiniya wata ran zai zaka iya zuwa ta bangarorin da baka yi tsammani ba kana so wata ran ko wani aiki zaka yi abin da ya shafi electronic ko a mechanical ko ma a me ana so ka san iskan wajen gudun iska yaya yake yanzu akwai abin da ake ce masa wind turbine kaman solar ana amfani da shi yana nan haka ko za ku dinga gani a TV yana da fanka haka daji ana sawa fankan nan yana wainuwa sai ya dinga ba mutane wuta fankan yana juyawa akwai generator sa a cikin nan da yake cire wuta sai a zo a jona charge control a sa battery in dai akwai iska yana wainuwa kullum gidanka da wuta kafin solar ya zo ana amfani da shi sosai saboda tsadan sa yanzu ba bai da yawa solar ya zo ya mai masa gurbin sa wind turbine idan kana so ka kafa shi a nan a cikin anguwan nan in kana da wannan meter zaka iya gane to yaya yanayin gudun wuta iska a cikin anguwan nan a cikin awa daya ya gudun yake shin in na kafa wannan abin zan samu wutan da nake so ko ba zan samu ba haka kowane irin aiki kake so kai aikin yana da iska ko kuma fanka da jiya muka fada kana so ka gane iskan fankan ba gudun fankan daban iskan sa kuma daban kana so ka gane gudun iskan yaya zaka yi ko kuma daga nan iska in ya tashi jini na zai je bulbukutu zai je bagaron a cikin wasu mintuna ko a cikin second kana so ka gane yaya yanayin gudun da wannan mitan ake amfani in na kunna wuta za ku ga a sama da aka nuna 00 saboda bai fara aiki ba a nan kuma sai aka sa maka celsius degree yanzu degree yanayin temperature yanzu da muke ciki 35.5 ko 35.6 degree to iskan da kuma yake guduwa ba yanzu nan baya jin iska ko kadan babu iska in iska ya zo yana wucewa fankan nan zai fara aiki shi kuma sai fara irgawa a sama kuma sai aka sa m sai aka zo aka yi maka da aka sa m aka zo aka yi slash sai aka sa s duk inda ka kalli haka ana nufin meter per second idan ina so zan sake danna mod ba kilomita ne ina meter per second a cikin second daya iskan da zai auna ma a cikin second daya iskan yana guduwa so kaza abinda fankan nan zai nuna ma yanzu da anan wajen zan juya fankan ko da hannu ko in ce zan fura za ku ga zai yi aiki 6 5 point har zai zo 1 to lokacin da aka fara iska ko guguwa za ku ga wani abu anan kamar service sai fara tashi sai lamban nan ya fara aiki yanzu hakan nan da yace 6 ko 7 sai yace min a cikin second daya a meter per second a cikin second daya yana guduwa meter 6 ina ne meter 6 takun kafa so 3
takun kafan ka so uku shine mita daya, takun kafan ka so uku shine mita daya, to a cikin second daya yana takun kafa so uku uku so shida, nawa kenan uku so shida goma sha takwas. A cikin second ɗin kiftawar ido ya auna mana iskan da yake nan a cikin kiftawar ido, second ɗin kawai shine kiftawar ido ko abin nan din agogo daya yace min wannan abin da yake wailuwan iskan da yake ji ya wuce ta nan a cikin kiftawar ido zai iya tafiya takun kafa 18, takun kafa 18 zuwa 21 a cikin me kiftawar ido, kafin ka bude ido ka rife takun kafa 20 ko takun kafa 21 iskan zai tafi, dama iska yana sauri yana gudu, dan haka yanzu kana so ka gane in ka zo waje mai iska ka aje shi haka ko ka sa shi abin da kake so ka auna iskan sai ya fara shiga ta nan yana fita ta baya, wannan sai ya fara ridi, wannan sai kaga wani abu kamar service anan ya tashi, yanzu ba mu da wani abu mai iska da yawa da zamu kunna, da na tuna da na da ko da fanka an gwada kawai zaka gwada da wannan gashi yana wainuwa, sai ya ce min meter per second a lokacin a ilimin science ko a ilimin electronic duk lokacin da kazo ka tafi wannan ka san meter per second ma'ana a cikin second daya yana gudun meter nawa, namban da zai baka nan meter 6 meter 10 meter 15 in baka san meter ba shine takun kafan ka so uku shine meter 1 ka aje kafan ka 1 2 3 meter 1 idan ka samu meter 1000 sai a ce kilometer 1 kilometer 1 ka samu meter 1000 sai a ce kilometer 1 takun kafa so uku so 1000 ma'ana kafa 3000 shi zai baka kilometer 1 za a ce daga nan zuwa Yobe kilometer 80 da kaza, daga nan zuwa Kano kilometer 600 da kaza, kilometer din takun kafa so 3000 zai baka kilometer 1 hakan hakan so nawa shine ake kirga nan kuma fa meter kilometer din karaba so 1000 shi zai baka meter 1 meter 1000 shi yake baka a millimeter kai millimeter 1000 shi zai baka menene kilometer 1 meter 1000 shi zai baka kilometer 1 wannan abin duk a farko mun yanka rage deci centi milli micro nano pico wayannan duk za su yi ta amfani idan ka ji an ce millimeter 1 to ana nufin idan ka irga millimeter 1000 zai baka meter 1 idan ka irga mita 1000 zai baka kilometer 1 daga abin nan kilometer yawanci muka fi amfani da shi da mita ba za ka ji millimeter ba saboda yayi kadan sosai to wannan shine menene a cikin instrumentation ma'aunin iska akwai manya-manya da kamfanoni da manyan ma'aikatu suke amfani da shi wannan kuma ba na kananan injiniyoyi kana so ka dan gwada wasu abubuwan ka iskan da bai taka kara ya karya ba bai yi wannan sosai ba amma irin guguwan da yake ruguza gida guguwan da yake tafiya da dabbobi wanda ake a kasashen turawa ana auna su ne da manya-manyan irin wannan babba wanda za a je zai dinga nunawa a babban screen sai a ce yanzu haka iskan nan yanzu yana tafiya awa kaza a cikin minti kaza yana ana ta fada a TV kana ji za ka ce taya suke ganewa iskan yana guduwa haka za a ce nan da abin nan nan da bayan la'asar iskan nan zai isa Kano nan da bayan kaza zai isa Sokoto mutanen da suke Kano ku shirya iskan nan nan da minti kaza zai tarar da ku taya za su gane wanda bai sani ba zai ce su ba Allah ba sun yi kaza duk kawai lissafi ne sai a yi combating an ce maka nan da Kano misali kilometer 800 ko kilometer 700 sai yanzu in zo in gwada in ce a cikin second daya nawa yake bani mita nawa nace mita 6 to a second daya second 60 minti daya 6 so 60 nawa zai bani minti daya to awa daya fa nawa zai bani sai in irga sai in ce wannan iskan zai iya tafiya kilometer 500 a cikin awa daya to kuma Kano kilometer 600 ko 700 misali yanzu baya kaina takamaimen abin sai in ce wannan iskan zai isa Wudil nan da kaza wannan iskan zai isa Jigawa nan da minti kaza nan da awa kaza ashe kai baka sani ba ka doka ilimin gaibi ne kana cewa ka kafirai ilimin kafirai suna cewa kaza abinda Allah ne ya sani kaza kaza ashe sun yi lissafi kai baka sani ba kawai
ba komai bane mita ne kawai yake fada musu. Idan aibuwa ne a ciki, Allah ya ce Allah shi kadai ya san abin da yake cikin mace, Allah kadai ya san aibuwa. Inna Allah inda ilmu sa'a wa yunazzilul gaisa wa ya'lamu ma fil arham, duk Allah ya sani. Amma za a zo a ce matan nan za ta aifu jibi, matan nan tsora mata kwana 10 ta aifu, za ta aifi yaro namiji, za ta aifi yaro na mace, za ta aifi ɗan biyu. Kai kuma in kai jahili ne, baka san na Allah ba, baka san na Bature ba, za ka ce ƙarya ne. Ta ya suka yi suka gane? Duk kayan aure aure ne. Computer da muke amfani da shi nan shine kawai za a zo a sa, akwai application kala kala, akwai hardwarensa za a sa a daura cikin mace, ko a dauki jininta, ko a daura jikinta, zai iya shiga. Akwai x-ray da muke fada, ko kuma machine kala kala da ake hada shi da computer, zai shiga ya duba wannan abin, zai kai lokaci kaza yaron nan yana da rai bai da rai, za a haife shi yaushe, ya girma bai girma ba, su ɗaya ne su biyu ne, duka ba komai bane illa kai kin irin wayannan. Watan wata rana an ka zama injiniya na gaske, in Allah ya kaddara zaka ci abinci a irin wannan hanyar, zaka zo ka san wayannan abubuwan da ake fada ma, kuma aikin sa zai zo. Za a iya kai ka wani ma'aikata a ce zaka dinga kula mana da anemometer, kai kuma baka taba sanin me anemometer ba, baka san aikin sa ba, shi kuma Bature ko kamfani shi ba ruwan sa, zai ce ba ka ce kai makaranta ba har ka kawo mana takardanka, ka rubuta mana wannan gashi nan, ka samu A, ka samu B, shine ma'anar shahada. An ce gashi kai ne first class a university, kai kaza, ka je bautan kasa kai kaza, diploman ka kana da kaza, har ma mun ga kaza ne. To ta ya aka yi baka san wannan ba? In dai irin ma'aikata ne masu karfi, sai sallame ka su kore ka, ko kuma irin na NGO za a baka kuɗi mai yawa, amma kuma su kawai takardanka za su duba. An ce kai abu kaza, shikenan kawai, ba ruwansu. Sai a zo a ce to gashi nan ka je ka zauna can kawai ka auna mana iska. In ka ce to wannan kuma menene? Baka san ma me ba, ashe karatun da kai ƙarya ne. Su ba sa son karatun yaudara, shi yasa kullum muke faɗa iyayenku ba ma son yaudara. In za ka yi karatu ka yi da gaske, kar wata ran ka je ka ji kunya. Wani hatta a lokacin habla zai baka kunya, za a ce yare haddace Qur'ani, za a zo an basa sifika, an ayan da bai wuce aya biyar ba, an ce ya karanta. Wani dan kunya sai ka rasa ina za ka sa kanka ya karanta wani abu. Duk wanda suke zaune nan wani mahaddacin alqur'ani ne, wani qur'anin ma ya haddace, ya haddace ya gaji, wani shi da kansa malami ne, wani malamin tajwidi ne, wani malamin kaza ne, duk suna jinka. Babanka ya yi karambani ya gayyato su, ko mamarka ta kawo su, ashe kai an yi shaida an ce ka iya qur'ani, ai kai kaza, daga an baka sifika ka fara. Za a ce ko dai malaman ne mai yaudara suka yi ƙarya, malaman islamiya, ko dai yaron bai yi karatu ba. Jahilai a gefe za a ce kai wannan yaron ya iya karatu, wannan yarinyan. Amma masu ilimi suna ji sun san cewa ƙarya ne, fanko ne. Ashe baban ka dan shedan zir ya zo kawai dan yayi shedan ƙarya, ya ce yaron sa ya hadda sai ya zo, shikenan yaro na ya haddace alqur'ani. Yata ta haddace ashe ƙarya ne. Shi yasa Bature zai yi maganin ka, shi baya son yaudara. Kawai kana zuwa zai ce to wannan ma'aikatan aikin da za ka yi mana kawai shine aikin anemometer, ko kuma ma a cikin nan kawai an bari ka je can wajen ka dauko mana anemometer ka zo ka yi kaza, wata ran ma gwada ka za a yi, ka je can wajen ka dauko mana multimeter, ka je can wajen ka dauko mana digital khalifa, ka je can wajen. Idan har ka yi karatun da gaske an koyar da kai ka yi abin, kana zuwa ko a cikin dubu ne sai ka dauko abin ka dawo. Wannan ma wani nau'i ne na interview, wani nau'i ne na gwada ka. Sai a ce to shikenan kunna mana. Idan kai ba jahili bane a kayan wuta kana kallo, zaka ga koda ba rubuta on the off ba, jiya na faɗa muku zaka ga alama haka zero kashewa, one kunnawa za a yi haka. In ka duba ka duba kawai ka kalli haka kana dannawa, za a ce a wannan ya yi karatu. To shikenan sa mana shi a kaza, ko kuma meye wannan yake nufi, ka riga ka sani. To a nan ma wata ran za su gwada ka, in ka kasa za a ce ka tafi za mu neme ka, in ka tafi ka tafi kenan. Wannan shine menene anemometer, karami wanda gashi nan yana aiki da batir, mun siyo maka saboda kai am ka gane abin. Ina faɗa ma kawai a kusanto maka nesa, a kusanto maka da nesa, aƙalla ya zama kana da ilimin abin. Watan wata rana za ka san cewa lalle mun taimake ka, lalle mun faɗa maka abin da ya dace, lalle mun baka ilimin da ya dace. Ba yanzu ne ba, yanzu kai ɗan iska, akwai ɗan iska a unguwanninku suna zagaye da kai, masu askin arna, masu
wasu matatun wando a gidanku yanzu ba za ka gane ba, in dai har Allah ya sa wata ran za ka zama wani abu. Sai lokacin da ka zama wani abu suka fara amfanin ka, a lokacin ne za ka san an maka gata. Wannan shine menene anemometer mode, za ka shiga ka canza abubuwan da kake so a mode. Galibi dukkan irin wannan abin akwai manual da yake zuwa catalog, za ka karanta set, inda za ka shiga ka seta abubuwa da yawa. Wannan yana da abu biyu, ɗaya na farko yana nuna temperature, na biyu yana nuna mana iska, kuma iskan da yake nunawa minute per hour meter per second. Meter per second, kawai sai a yi maka haka, ba sai an yi wannan ba. Tsawon second daya gudun mita nawa wannan iskan yake yi? Tsawon second daya gudun mita nawa yake a cikin second daya? Kuma a cikin minti daya muna da second 60, sai ka ce to a cikin mita second daya an ce mana yana gudun mita 6. To idan a cikin minti daya ne ba, wataran a exam ma za a yi maka abu kaza yana faruwa second, a cikin second ɗaya yana faruwa kaza, to a cikin minti ɗaya so nawa zai faru? In kana da hankali kawai sai ka buga, ai a cikin minti ɗaya second 6 ne, to bari ni combatin nasa zuwa minti nawa zai bani? Za a ce ma mota ya tafi zuwa da maduro a kilo a awa ɗaya, ya yi tafiyan kilomita 5 duk a fizik, wata ran za a zo a yi maka. To a cikin kowane minti tafiyan kilo abin nan nawa yake yi? Sai ka zo ka ce ai a cikin kilomita ɗaya ɗin muna da mita kaza, ko kuma a ce kilomita kaza ɗin ma'ana a cikin minti 10 yana tafiyan mita nawa? Sai ka zo kawai ka raba ko da calculator ko da kai kawai, sai ka sa musu ka samu amsa. Wannan shine anemometer, almiriya, mikiyasun riya. Gashi nan ka san shi, ko da a gobe akwai nau'i kala-kala a cikin takardan ka, mun kawo maka ya kai ina ga ko kala uku duk ka san su. Yanzu kuma na so ka yi amfani da wannan ko ka kalli wannan. Abu na biyu shine menene digital khalifa. Abu na gaba shine digital khalifa. Yawanci masu aikin mechanical, abinda suke mu'amala da karafa da injin da juyawan abu, sun fi amfani da shi ko irin wannan ko wannan. Za ku ga akwai na karfe a wajen masu aune-aune, masu auna wannan, ko kuma in kana gidan tukunya ban san yanzu ba, da yan gongom suna zuwa suna sayan abubuwa haka, masu sayan bushi, masu sayan a chamba, masu kaza, za su dawo da na karfe na silver. Za a fada musu a ce wani abu in ya kai mita kaza shi zai aiki, don su auna. Idan chamba ne sai su sa kan nan su auna mita nawa ya bayar, ko kuma millimeter nawa ya bayar. Irin wanda ake so in yayi za su yi abin da tsada. Idan suka auna ya ci sosai sai a baka kudin da kudi dan kadan. Idan aka auna abin da ake so sharp yayi ya basu, sai a baka kudi da yawa. Wannan ana amfani da shi ta waje da yawa, shi ake cewa Baniyal Khalifa. Asali Baniyal Khalifa, amma wannan digital su na makanikai za ka ga suna da na karfe wanda za ka karanta kamar su kere. Wannan kuma zai nuna ma a rubuce, zai nuna ma a rubuce digital duk abin da zai kawo maka namba. Idan na yi haka, in ka yi haka za ka kashe, za ka kunna. Idan ka kunna zai fara aiki. Idan kuma rubutun zai ya fito maka da wani wannan, za ka danna wannan ya koma zero. An rubuta zero nan kuma ba an rubuta ma mm, duk inda kana mabin nan a engineering kaga an maka mm a bangaren nan, ana nufin millimeter, millimeter. A gaba kuma sai aka ce maka, sai aka yi slash, sai aka yi maka haka, mana inch, millimeter ko inch, millimeter ko inch. Sai na ce ni ina son auna abin millimeter, sai na danna ya bani mm. Sai in ce to wata ran za ka sayi wani abu, sai a ce wannan abun, musamman masu sayan abu a online, za ka sayi abu a America, za ka sayi abu daga Japan, za ka sayi abu a China, kai kana nan wajen,
za a sayar maka abin a kawo maka, to ya za ka yi ka sayi abin da ya dace? Wata ran ina so in sayi alkalamin nan, amma alkalamin nan ko makan nan ni ina son wanda fadinsa ya kai haka, tsayinsa haka. To ta ya zan yi? Idan suka nuna min foton a computer ko a waya, wata ran za ka rikice, za ka ga abin babba, in ka sayi sai ka ga karami, za ka ga abin kamar karami, ashe foto ne ya zama da shi kaza. To in dai kai kawai kai dama injiniya ne, za su fada ma diameter abu ko a ce circumference nasa, sai a ce ka auna wannan abin da za ka saya ba. Yanzu gashi nan mm 16.7 mm milimita 16.7 ko da digo 8. Idan ka aka fada ma aka kai da kanka kana da baniyal kaliba ka duba, eh haka ne abin da kake so, shikenan abin zaka siya. In ba haka ba wataran zaka siya, in ka zo ashe ba zai abin da kake so ba. Ni ba inda zan sa hadin fa fadin abin 20 ne, wannan 18 ne yayi karami, ko nawa 18 ne, wannan 20 ne, shikenan kai asaran kudin ka, musamman wanda yake sayin abu akan internet ko ba ta dinna 18650. Kullum muna fada muna cewa 18650 ba ta me ma'anar 18650 battle. 18650 akwai namba kala-kala, ba komai bane ake so a auna ma jikin battle din. Gashi nan 18 tsawonsa kuma ba, ba za ka yi la'akari da wannan digon banne, wannan 65 kenan. Sai a ce 18650 battery. Yanzu na shiga internet zan sayi battery din nan, wanda bai sani ba, kawai battery irin na laptop yayi ta shan wahala, battery din kaza. Idan na zo na ce lithium ion, za ka min lithium ion kala daban-daban trim. Idan na ce lithium polymer, za su kawo min trim. Idan na ce cell, za su kawo min trim. Amma da zaran na ce cell na Samsung ne ko na meye kamfanin, idan na ce 18650 kawai sun riga sun sani ga awunsa, sai a bani. Ana kawo min kuma ni inda zan sa wannan abin na dama, an faɗa min wannan abin da zaka siya ba, battery din da ake sa mar 18650 ne. In ka sa wani battery zaka fasa zaka bata dama na yadda na siya, to zan nemi wannan. Idan aka je aka kawo min ba 18650 ba, idan na zo na auna a nan nayi haka, idan na auna a nan nayi haka, sai in ce yayi, shikenan sai in buga dan ce nan ko in yi chatting da shi ko rubuta masa in ce eh abin da na siya din irin sa ka kawo min yayi, na gode, na ji dadin sayin da nayi, nayi kaza. Wata ran har za su baka kyauta saboda kai ma ka ji dadin abin da kai. Wanda kuma jahili ba zai je sai wani abu ya ce wallahi na sai abu kaza, sai aka kawo min abu kaza, na sai abu kaza bai dawo ba, na doka kaza ne, ashe ba kaza bane saboda bai yi karatu ba. Wani zai je ya ga agogo, in ya saya sai aka mar igiyan agogo. Wani zai je ya ga computer, in ya saya computer sai aka mar computer roba na wasan yara. Wani zai je kalli keke ya ce ai keke na gani mai aiki da battery, na saye shi araha a internet na saya 30,000. Ana kamar ashe zai ga irin keken yara ne na wasa na roba. Me yasa yayi masa hakan? Saboda bai iya ba, bai yi karatu ba. Duk abin da zaka siya su gashi wayannan duka a ina muke siya a internet, wayannan din duka za su yi maka lissafin komai, za su ce tsawonsa kaza, nan kaza, screen nasa abin nan LCD ne, akwai bambanci da screen haka ba LCD ba, wannan resistor nasa yana da abu kaza, battery holder nan, duk bayanan nan za su yi ma. Ka yadda eh naira kaza za ka biya, kudin kawa kudin kaza, eh na yadda, sai a dauki kudin ka sai a kawo ma. Ana kawa kai kuma dama kai karatu sai ka duba shin abin da suka faɗa haka ne sai ka aje. Ba haka bane za ka iya kiran su ka ce abin da kuka faɗa ba haka bane, kuma sai ka mayar musu su baka kudin ka. In kana da ilimi za ka yi abin yadda ya dace, in baka da ilimi ba, in ka fara sayayya dama za a cuce ka. Amfanin digital kalifa, yanzu misali ko mashin, yanzu gashi nan kuna gani injin din da nake tai, dama mu muna mechanical, muna electrical, muna electronic. Yanzu gashi nan ina so misali akwai mashin da kwanaki nake hawa na farin keke nan, za ku ga na dade bana hawa, na yi kaiwa wani ya bata piston din da wannan, ina so in siya. Yanzu ban zauna na kunce ba, ya zan yi?
ina so in saya a Lagos za a kawo min ni gashi nan bana zuwa Lagos ni kuma a Lagos nake so a kawo min abin ko kuma a America ko a China ya zan yi kawai zan shiga musu bayani zan ce ina son kistin ko ringi ko ci abin nan na injin kaza zan fadi numban injin din zan fadi numban wannan sai a ce min to yaya fadin piston din yake sai in doki Baniel Khalifa nan auna in auna in ce to shikenan kaza ne 20 ne 22 ne sai in ce to shikenan 22mm nake so 20mm nake so ina fadan haka sun sani ina aika musu kudi na ana kamun abu ko shakka babu zan sai amma dai gashi nan irin injin din irin kaza ne kai ta kwatance sai a kama abin ya zama asara idan kaca nake so ban samu anan ba sai in doki wannan auna in ce blade din kacan girman sa kaza cikin kacan girman sa kaza hakorin girman sa kaza wanda bai sani ba ba zai ce kacan jinjin kacan misuba kacan ladies sai a je a kawo masa wani abin da zaka zo kai asara su ba su san haka ba kawai ka fadi sunan ka fadi awun sa in wannan nake so zan zo in auna shi in dauko wannan duk da wannan an yi sa na kanana ba zai wuce mm 150 ba millimeter 150 idan kuma ina so wani abin yana da fuji misali ina so in sa wani abin daure kamar wannan bana so ya girma sai in ce to abin da za ka mun din fujin sa kaza ne sai a ce to ka auna ga wajen da za ka auna kuma hall rami sai in sa sai in kawo misali in bude wannan din in sa sai in yi haka naji shikenan sai in cire sai in fada bature ko in fada nyamuri a Lagos ko wani abu zan ce 7.7mm nake so hold din 7.7mm haka ne sai aje kawai shi in ya tashi tura min sai ya tura min exactly abin da na nema ba tare da kuskure ba shine amfanin kayan awu wannan shi ake cewa Baniel Khalifa yana da batir nasa anan batir irin na agogo botin batir yana nan a cikin nan ko botin sel kana amfani da shi dukkan wani abin aune aune shi yasa wani yanzu zai sayi abu ba zai iya saya ba sai yazo ya same mu yace mu saya masa mu kawo masa kaza saboda shi bai san irin wannan abin ba zai sayi abu kuma ya zama masa asara wannan shi ake cewa Baniel Khalifa kuma digital dukkan wani mai aiki da abin da ya shafi mechanical da electrical yana bukatan wannan mechanical da electrical electronic duk kana bukatan wannan akwai lokacin da zaka bukaci auna horn akwai lokacin da zaka auna bukaci auna diameter ko circumference na wani abu zaka yi amfani da digital Baniel Khalifa abu na biyu kenan shine wannan in kaga mm muka ce millimeter millimeter in kaga haka kuma inch inch abu na gaba shine electronic scale electronic scale ma'auni scale amma na electronic ba irin electronic na wanda yake amfani da karfe na mechanical wanda yake da su spring a jikin sa ba wannan kawai kayan wuta ne a jiki zan kunna idan ka kunna shi gashi ya kunno gashi baya so ka daga shi yanzu ina so a gani na daga zaka aje shi haka zaka daura kayan in kai haka zaka ga zai tsaya 00 idan ka daga shi yana son balance ya tsaya daidai in zaka auna abu saboda ba a son ariya ko Allah baya son zalunci ta bangaren scale wa akimul wazna bil kisti wala tuksirul mizan duk abin da zaka auna da scale ko point daya irin yadda masu aja kuta ba sa kulawa ko masu dalma sai a lahira duk kai amansu ka auna wa mutum misali kace dalman nan kilo 5 ne 5 kilogram amma kuma akwai wani point zaku ji ana cewa ya gauta ya gauta wannan gautawan point din shine gram in ya kai gram 1000 shi zai baka kilogram 1000 shi gram 1000 shi zai baka kilo 1 din idan ɗaya ne ya kai 1000 shi zai baka kilo 1 a kaddara dalma misali ana sayar da shi 1000 idan ka auna mutum kilo 1 baka 1000 ashe akwai point 5 a kai idan zaka yi adalci ko zai ma adalci sai a ce 1000 a raba so 1000 nawa zai kama naira 1
ko in guda biyar din nan to akwai nairan ka biyar akai za a baka in na cire ne za a cire sai dai in me shi ya yabe maka in bai san haka ba ko a aja kuta ne ko a dalma ne ko a me ranan tashin alkiyama sai kai bayani wannan dugo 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 din suka yawa su suke zama gram in aja kuta ne za a ce dus daya ko kuma a ce ton daya akai ana samu ton daya kilo dubu kenan to amma akwai wasu point anan an auna kilo 200 akwai point 20 anan kilo in ka tara point din za a samu aja kuta wajen kilo 20 akai ya hau ba za a yi maganar sa ba wannan kilo 20 din nawa kudin sa diwa ranan tashin alkiyama za ka yi bayani in za ka yi mu'amala da sikeli shi yasa bature da yake shi arne ne amma kuma yana son adalci gashi wannan balance yake so sai ka aje shi a wajen da ba tudu ba kwari sai ya nuna ma 000 akwai kuma nan akwai wutan sanda da dare ne zamu kunna yanzu da na daga gashi nan ba zai taba yi min wannan ba zai dinga yawo yana rikicewa ba zai yadda ya au badan za a samu matsala an fi so na win ya zauna a kansa yanzu nuna nake zan kashe wutan in ba da daddare bane nan tiya zan mayar da shi 00 zan mayar da shi 00 nan on the up nan kuma unit zaka iya zaba a abin nan ana auna za ku ji an ce dalman nan kilo daya ne wannan kuma au daya akwai au akwai kilo kilo daya ra'au guda biyu yanzu yawanci ba sa amfani da shi na yanzu da yake harkan akwai zalunci a ciki au biyu zai baka ko kuma kilo in ka auna kamar biyar zai iya baka au goma da wani abu tsakanin mai saya da mai sayarwa ana samun wani zalunci a wajen au yawanci wanda ya san kansa keri ba zai amfani da irin wannan ba mai adalci kuma ba shi yadda ya saya haka zai sayar yadda ya auna haka zai amfani yawanci akwai zalunci ta wajen sikeli ba sa nuna mutane wani bai san ma akwai point din nan ba ba za a irga masa ba to misali yanzu ina so me amfanin wannan kuma a wajen mu masu electronic ko mechanical an sani mai aikin tukunya dama aikin sa menene a mechanical yake yana bukatan dalma ya narka yayi wani abu kuma dalman ba mamaki wata ran zai iya zama kadan mukaddara wannan dalma ne wani ya kawo dalma ne kana so kai wannan in ka daura shi a scaling a jakuta irin me a kilo 50 kilo 100 shi bai da akwai abin da ake ce accuracy a jikin scale ko meter za a ce ma accuracy wannan 0.1 ko 0.01 ko kaza to su ba sa iya auna abubuwan da ba su da nauyi sosai wani abin sai ya kai kilo 1 zai fara auna ko rabin kilo idan mutum yana da adalci fa yana da wanda yake iya auna gram shi wannan yanzu yana auna maka menene gram zan zo kan gram in kaga ji din nan mana gram gram dubu shine menene kilo daya sai in aje scale nan haka wani ya kawo wannan dalma ne sai in daura akai ina daura yawanci battery original irin wannan kilo ga abin nan gram 47 ko a 46 in yayi yawa 50 ina daga an naga gram 50 misali sai in ce to gram dubu shine kilo daya kilo daya kuma nawa ne naira 1000 to 1000 din a raba so 50 nawa 1000 din a raba so 1000 sannan kuma a yi so 50 nawa zai kama misali sai in ce to wannan naira 50 ne kudin sa wannan naira 40 ne kudin sa ba cuta ba cutarwa saboda na auna da au ne amfani amma ba haka ba kawai wani zai karba sai ba yaro naira 20 gobe wani yaron ma in ya je kalli irin wannan sai sa to ya kawo yanzu ya kai ga kowa ana complain hatta a masallaci na gili mamin masallaci yana magana kwado na masallaci yanzu ba kwa bari shi yasa zaka ga duk za ku zo ku mutu lokacin ku bai yi ba duk wanda ya tara dukiya da irin dukiyan Allah ya isa tsinennen dukiya ko karuna ba inda ya je ba za ka mutu lafiya ba a duniya bala'i iri-iri zai dinga samun ka imam ya ce kwado yanzu an bari yara sun shiga sallah ko sun je kamar suna karatu ko ni abu wata ran aka juya sai a ga kwado babu na ce me aka yi ke aka yi da kwadon aka ce za a je akwai inda ake kaiwa a basu 200 in kwadon na brass ne za a baka 300-500 balle in ba kwadon babba ne mukulli da an ya bata za a cire halataya a sama wani in ya zo zai ja mukulli na ne sai ya dauka zuciyarsa yana jin daɗi ya gode wanda ya rataya yau in mukulli ya bata karataya akwai yan wuta daga cikin yara azzalumai yan haram shi yasa Allah yake kawo musu bala'i iri-iri ruwa ya zo ya kore ku boko haram ya zo ya kashe ku babanka ya kasa neman abinci buhari ya zo ya sa muku takunkumi duk
abin da kuke nefa bi ma kasabar ID ku makullin mutare ma zai bata za a cire arataye a jikin wani abu wani yaro dan haram sai ya zo in yana tiritiri a wajen ya kalli ba mutane sai ya fisga a jikin bishiya sai ya cire makullin makullin da gaba ɗaya bai wuce gram 5 ba in kasa a cikin ajakuta ba abin da zai je siyar me makullin nan kuma in ya je gida ya balle kofar sa asaran da ya ja masa wannan ba in ya ja maka Allah ya isa sai kai shekara 100 kana asara akan wannan Allah ya isa guda ɗaya sai kai shekara 100 ko dan wace ka zama sai Allah ya jarabce ka da wani bala'i wanda sai ka san cewa Allah ya isa tabika annabi yace ka guji Allah ya isa ko na arne ko coci ka je ka saci mukullin su pastor yazo ko wani zai shiga coci bai gani ba sai yace wanda ya dauki mukullin nan Allah ya isa kristoci suka ce amin kar ka doka wai arna ne wallahi annabi yace za a doki wannan kalmar nasu a daura kan gajimare Allah zai rantse da zatin sa zai ce wallahi wannan kalmar ba zai so ka ba sai na rama musu duk wanda ka cuce sa a duniya yace maka Allah ya isa ko ka doki kayan sa annabi yace Allah da kansa zai rantse da zatin sa ba za ka mutu ba sai an rama masa makulli in ka gani asali da me ake ratayawa ake amma yanzu irin yara ɗan haram yana yawo in ya gani a kasa ba mamaki kace a kasa ka gani ba mamaki annabi yace in kaga abu a kasa abin yana da daraja sosai zaka sanar da shi har shekara daya in me shi bai fita ba ko ka kashe ko kai sadaka ko kai amfani idan kuma abin karami ne me shi ba zai nema ba zaka iya amfani da shi in me shi ya fita ka bayar amma yanzu makulli dai ka san ba abin da zai ma maimakon in akwai majalisa a kusa ga fa makulli na tsinta ko me shi zai fita ko in wajen masallaci ne ko akwai bishiya karata ya a jiki duk wanda nashi ne yazo ya gani ya dauka kai wanda ya wannan abin Allah ya masa albarka Allah ya saka masa baka san bakin nan inda zai bi ka ba Allah ya maka albarkan da ya fada ko kuma Allah ya saka masa annabi yace duk wanda ya maka alheri sai kace masa Allah ya saka masa ko jazakallahu khaira babu wani abin da zaka yi a duniya ya kai wannan abin daraja to kai maimakon a ce maka jazakallahu za a tsine maka albarka Allah ya tsire a wanda ya doki mukullin nan Allah ya tsire a wanda ya doki kwatsan nan Allah ya tsire a wanda ya mana satan nan shi yasa yaran gashi duk suna tashi bai yi kudi ba bai yi boko ba bai yi arabiya ba fitintunu bala'i haka zaka mutu kuma kaje ka shiga wutan jahannama akan neman kudi an koya muku sata kala kala makaranta bai tsira ba masallaci bai tsira ba wannan bai tsira ba wancan bai tsira ba gashi yau kwanan nan muke fada computer aka kawo min gashi nan computer ko wannan ban yi ba ina so in yi wannan nashi a wannan hafilan mu yi kokari mu ba wani amfana na kawo nan wajen na guda na yi wannan har yanzu na rasa computer me ya faru duk irin wayannan yara masu dauke dauke in ka shiga a gida ana kwance an sa waya a wannan kawai sai a ce waya babu waya an dauki waya duk yara kananan nan ba za ka mutu a duniya lafiya ba nan da shekara 100 ne zuwa duk iskancin mutum karni ɗaya ne shekara 100 za ka gama rayuwanka duk iskancinka kafin ka kai wannan shekarun sai Allah ya kawo maka bala'i kala daban-daban-daban gwara zamanin boko haram kana gudu kana zuwa wajen shekau kana ci a gwara wajen shekau in sojoji kake gudu sai wata ran ka zo ka ce gwara soja da bindiga ya harbe ka Allah yana da fitintunu kala-kala wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa zai ta zuwa matukar aikin ku zalimtan mutane da sace-sace da dauke-dauke bala'i kuma yana nan ba yanzu ne zai same ka ba musamman inda aka ce ma Allah ya isa musamman inda kaiwa mutum ya bu'i baki yace Allah ya isa to ka jira wannan Allah ya isa to wannan sikenin ba cuta ba cutarwa idan wannan battery yanzu galibi wanda bai san kan wannan battery din ba ana zuwa ana sayar musu mara kyau zai je ya ce ai a Fosoiz ba ana sayarwa sabo 500 ne a babban layi kaza to yanzu kamar ni da na san kansa kowane battery da number sa da nauyin sa battery din Samsung nauyin sa kaza battery din LG nauyin sa kaza battery din kaza nan hatta wannan painting da kuke gani shi ma yana nuna cewa battery din mai kyau ne ko mara kyau ne ba dan ado ake yi ba za ku ga wani battery blue wani yellow wani pink wani kaza duk da ma'anar sa kamar register
sannan kuma kowanne da gram nasa yanzu ni kana kamun ko akwai wuta ina daura sikeli na ina kunnawa in naga ya ban gram kaza na san cewa ba ta fin nan company kaza ne guarantee ne in na siya ne zan siya in ba na siya bane in yi jifa da shi amma kai da baka sani ba kai baka san haka ba kawai in ka taba an akwai wuta zaka ce yana yi ni kuma sai na auda duk wani abu in zaka siya ko wannan misali yanzu in zan siya a internet ko company za su yi min bayani gaba daya za su ce batter din nan akwai local akwai original ta ya zan gane original za su ce original din shine idan ka daura scale zai baka gram kaza ni dama ina da scale sai in kunna idan nazo nayi haka ya bani gram kaza shikenan batter din original ne za su iya ce min da kwalin duka zai bada gram kaza wata ran za a ce ba kwalin to in nayi haka ta ya zan cire nauyin kwalin sai in mai da scale na zero sai in mai da scale na zero sannan tukun sai in dauko bata din ko kuma zai auna min nauyin wannan daban shine amfani wannan botin din nauyin wannan ma daban zai fita nauyin bata din ma daban yadda ake a jakuta za a auna a jakutan za a zuba a cikin dam in yaje company ya shiga zai hau scale a auna har da motar sai a je a juye a zo a auna motar wannan duk wahala ne amma wannan bature yayi ina so in cire ba wannan sai in daura haka sai in auna karshe shikenan sai in zo in cire nauyin wannan din ga abin akai amma kuma zai ce min ba komai sai auna min au nauyin abin banda wannan sai in ce to gram 10 dama company ta ce batirin ITL guarantee gram 10 sai na je na sai wani yaban gram 8 sai in ce wannan local ne gram 7 local ne gram kaza local ne amfanin wannan din mai amfani da electronic ko irin kananan abubuwa kai ko mutum haka hali sunna annabi ya ce idan aka yi maka aifuwa in kana da hali ka samu gashin kan yaron sai ka aske sai ka samu sikeli irin wannan sikeli wanda yake iya auna gram ba sikeli babba ba zai iya nuna nauyin gashi ba irin kananan sikeli masu auna gram sai yanzu wanda kuma yake da accuracy yanzu da wannan 0.01 idan nazo na daura gashin jariri anan ina daura sai ya ce min nauyin nan gram 3 ne gram 4 ne gram 2 ne gram 5 ne sai in kwashe wannan gashin sai in je in sai azurfa ko zinari na gram 2 ko gram 3 sai in yi wa fakirai sadaka shine ake aure a suna irin na sunna idan ina da hali idan kuma ba ni da halin da zan sai zinari ko azurfa ko kudi haka na ba wani naira 1,000-2,000 a gram din da wannan abin ya ja na kudi ya ishe shi ya ci abinci Allah ya albarka Allah ya sa yaron ne ya zama haddacin alqur'ani Allah ya sa ba rabon shedin a jikinsa Allah ya sa wannan addu'an zai bi ka shekara 100 zai ta aiki a jikinka sabanin yaron da aka tsine masa amma wani yanzu a haifuwansa za a yi mandiri a haifuwansa za a zo a yi irin abin yahudawa za a yi kafirci za a yi dj za a yi kida annabi ya ce ka yi irin wannan saboda a sa wa yaron albarka shi kuma yaronsa yan mandiri da yan dj sun tsine wa yaronsa albarka shi ya sa yaro zai shekara 6 ba zai iya kama alqur'ani ko izu 10 ba sai ya zama shedan mutum dan iska duk saboda kin bin Allah wannan shi ne electronic scale ko kuma digital electronic scale mun kashe za mu aje ba mu da lokacin da za mu yi ta wannan sai menene non contact voltage meter shi ma yanzu gashi na kawo wannan amma yanzu gashi na ga an sa karatu a nan wajen zai dame mu ba lokaci wutan me yake auna wutan AC za ku ga an sa AC a nan idan a nan wajen akwai wuta ko kuma irin ginin da ake yin wiring a ciki ana kiransa conduit wiring conduit za a fasa jikin wannan din sai a sa wani pipe PVC fari sai a sa waya a ciki lokacin da ya lalace akwai wahalan ganewa to mai gyaran wuta na gargajiya ne in yazo zai ta shan wahala amma mai gyara professional ne shi yana da kayan aiki kawai sai ya zo ya kunna sai ya haka zaka ga wutan yana wannan in yazo inda yana nuna in akwai wuta yanzu dan ba wuta anan sai ka je yana nuna jaja pip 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 zai zo in yazo inda wayan ya lalace ko ya tsinke sai ya shiru sai ya sake koma za ku ji ga tsaransa sai ya zo in ya fara pip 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 in nazo inda yake tsinke din sai ya tsaya ko kuma da bari haka noma in nazo inda ba wutan a tsinke sai ya fara yi min danja pip pip to nan wajen ba kyau kawai sai in dauko guduma na fasa wajen buɗe a take sai in hada amma wanda bai da irin wannan kayan aikin fa sai ya zo ya ce ta nan ne ya ja igiyar nan ya tsinka ya buɗe wannan aje nan ya wuri bai samu ma inda matsalan ya yi ba balle ya gyara idan wayan nan ne ba kyau
a tsakanin na ashe wani waya ya tsinke ni ban sani ba roba ne rike in nazo na sa batir in na kunna sai in ji shiru in na sa na kunna shiru idan ni professional ne ina da kayan aiki ban san nan ya tsinke ko me ba kawai sai in dauko idan na sa andi AC ne in nayi wannan pppp sai in ce nan wajen a tsinke ne shikenan ina haka sai in ji ya tsinke sai in saki hadawa shikenan wannan aikin sa kenan aka ce maka warning read manual test before using kai karanta test din duk lokacin da ka kalli tambarin nan hatsari saboda kana amfani da wuta mai voltage 200 da wani abu kai hankali wutan NEPA kake aiki da shi ba wutan DC ba dan wajen gashi range zai iya auna ma daga voltage 90 har zuwa voltage 1000 har zuwa voltage 1000 in ka gama kuma zaka sa shi kamar bairo zaka sa cikin aljibinka kana yawo da shi wannan shine non contact voltage meter ma'anar non contact ba sai ka daura ba yanzu asali wancan meter sai ka samu waya haka sa ka sa amma wannan ba shi asali ma roba ne kawai kusa da wajen zaka ji zai shishida in ya fara yi ma kara ya ce ma nan wajen bakin yanzu ba mu da lokacin da zan yi wannan an sa karatu a nan ya fara wannan namu wannan a takaice gashi nan kana gani yana kara ga kuma akwai wuta a jikin sa abu na karshe abin nan batir ko kuma polarity tester batir ko polarity tester watar wannan shine shi ma za ku ga nawon ya tsofa yayi wannan ga wajen sawa aljibo ga wannan ruwan da yake auna maka abin ko inda yake nuna danja annai haka za ku ga ya nuna ja yana sugina gashi nan ja a ciki me yake nunawa ni ba handa multimeter misali wannan shine ma'ana polarity tester menene polarity negative da positive taya zan gane negative da positive nan ne asali negative nan positive tunda ni na sani wanda bai sani baya za a iya gane kawai sai in zo in kawo wannan sai in daura anan za ku ga shiru baya kunna komai sai in sa hannu na anan contact za ku ji ya fara haske ya kunna ya dauke batir din ya kusa mutuwa yana aiki da batir na cell za ku ga danja ya kunna ya dauke ya kunna ya dauke ya ce min nan wajen shine menene asali ja kenan shine positive amma yanzu in nayi haka za ku ga wannan danjin da nake fada din ba zai yi ba kamar diode abinda na nuna muku a diode in ka juya ba zai yi ba in ka nuna daidai zai yi in ka juya ba zai yi ba yanzu in dai daidai ne to sai yace ma nan shine kai kenan nan shine kai ko kuma globe misali yanzu ba mu dawo da globe ba wannan globe din wuta kana so ka gane ya tsinke ko bai tsinke ba ya mutu ko bai mutu ba sai ka yi testing sai ka kawo globe din wuta za ku ga kullum abin nan nasa biyu ne sai in daura dayan anan bakin nan daura anan sai in sa hannu na haka sai in taba dayan da hannu in nan ya bare min danja yace min globe din nan yana da kyau in nan yayi shiru globe din bai da kyau in batir ne haka zan daura haka sai in sa hannu na dayan dayan kuma sai in yi haka in ya bare nuna min wuta batir din nan shine kai nan shine plus nan kuma inda na daura jiki na shine add din shine minus shine ma'ana polarity tester duk in kana da irin wannan abubuwan sannan kuma za ka yi amfani da shi a matsayin menene screw driver to sannan kuma muka ce batir tester ko ya auna maka batir gashi mun gwada ko kuma ya nuna ma polarity wani abu ko ya nuna ma globe yana yi ko baya yi duk aiki ɗaya suke yi a takaice wayannan abubuwan duk mun doke su a lokaci daya in Allah ya sa a cikin karatun mu a gaban wani dalili yasa za mu yi amfani da su za ka sake gani anemometer meter da yake auna maka menene iska iska karfin iska iska minute per second digital caliper aune-aunen fujin abu ko kuma diameter girman bayan abu nan wajen abin nan nasa nawa ne cikin nan girmansa nawa ne in ka auna zaka sai abu ba tare da matsala ba electronic scale in baka so ka yi cuta ko a cuce ka zaka yi amfani da shi non contact voltage meter non contact voltage meter a wutan NEPA kar ya je ya jaka sai ka yi amfani da wannan roba ne dama baya jan mutum dan kuma polarity tester wanda yanzu muka yi wannan shine karshen karatun mu subhanallahi wa bihamdihi ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk naqibuna waswadda hadiruna wa awshaka